Salamu alaikum waziri. Salamu alaikum. Wai haka. Washi. Ilaha kuku haɗo mai haka kuna tattalin girgije ƴan ruwa. Ai kai waziri ganin mun ka mutane sun daga wurin ga an ga shi na mun ga to mu a san da sunan mu kun suna mutane na aka sarwar awa. Wallahi dai ka waziri ya kamata. Ba sunaye na na rubuta na mutane ba. To mina na aka rubuta waziri. Sakon mutanen Bodin Gana da kewaye gaba ɗaya. Da sun ka ce a san musu na godiya. Sako na son ka kawo na godiya kuma suna gaisuwa ga mai girma ciyaman Bodin Gana Honorable Muhammad Shehu Dingyadi da mataimaki ne Honorable Junaidu Muhammad Danchadi. Alhamdulillah jama'an nan duk suna gaishe su kuma suna godiya. Makasudin rubuta wa takardar sun aiko sako na a kai shi ga mai girma ciyaman na Bodin Gana Honorable Muhammad Shehu Dingyadi da mataimaki ne Honorable Junaidu Muhammad Danchadi. Masha Allah. Su isar da wanga sako ga gwamnatin jiha na cewa sun yi farin ciki sun ji daɗi. Gaskiya. Jagororin da aka aza musu. Don haka mutanen Bodin Gana Tauma suna godiya sun ji daɗi sun yi jinjina. An ka aza musu jagora Honorable Ahmadu Lambu Bodin Gana. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah Sannan waziri. ƙauren miyo mazangare jirga su ma suna godiya sosai da jinjinawa ta ban girma da an ka aza musu Honorable ba fashi magaji. Alhamdulillah masha Allah. Masha Allah. Sannan sifawa lukoyawa su ma suna farin ciki sun ji daɗi sosai da jinjinawa na aza musu jigonsu jagoransu Umaru Ladan Sifawa. Masha Allah waziri. Masha Allah. Sannan ba a mance da dan Chadi ba su ma suna jinjinawa sun ji daɗi sosai da an ka ɗora musu Honorable Bala Muhammad Danchadi. Masha Allah waziri. Masha Allah. Sannan Darhela Badau su ma sun an gayo su ma sun an toye sun kawo tasu sakon jinjinawa da an ka tsira musu nasu jigo Honorable Kabiru Bala. Alhamdulillah. Sai sakon Dingyadi Badawa Muna jan suna kawai godiya da an ka tsira musu Honorable Nasiru Abubakar Badawa. Alhamdulillah masha Allah. Takatu kuma Dorawa su ma sun yi farin ciki sosai da an ka ɗora musu Honorable Buhari Ibrahim Takatu. Masha Allah. Sannan kuma Bangi da Baga ban mance da su ba su ma ga sakon su nan suna jinjinawa da gaisuwar ban girma da an karɓe da musu jigon su mai tausan su Honorable Abubakar Liman Bangi. Masha Allah. Sai sakon Bagarawa su ma suna jinjina ban girma da godiya da tsaidan musu nasu jigo Honorable Bello Magaji Bagarawa. Masha Allah waziri. Sai Tullo Kwala Fasa su ma sun yi jinjina ban girma suna godiya da an karɓi don musu Honorable Bello Abubakar Umara. Masha Allah waziri. Waziri kana Sai kokari. Kwaciyar Lalli su ma ban mance da sakon su ba gashin na rubuta suna godiya sosai Allah ya saka da alkhairi da an karɓi don musu Honorable Ibrahim Umar. Amen waziri. Alhamdulillah waziri. Kuma duk sako na wanda sun ka ba su a kai su ga ciyaman Bodin Gana local government don Gaskiya. wanda sako ya isa ga gwamnatin jiha Gaskiya. suna godiya wallahi mu alhamdulillah ne waton yadda kun ka san Najeriya ga wanda kuwa sa a jagorori jihar Sokoto ko cikin jihar Sokoto local government din Bodin Gana ko wace local government sa a jagorori. Alhamdulillah waziri. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah. Waziri muna goyon baya 100 bisa 100. 100 bisa 100. 100 bisa 100 muna goyon baya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam baba. Baba kwallahiya. Wallahi Ana baba. to ina can zamne Gaskiya. nake jin maganar da kake. Gaskiya. Kana ba. Wayan ga jagorori da Allah ya bamu. Jagorori na wanda ya zamanto koyo aka aihe ka. Gaskiya. In ka buga musu waya suna daga. In ka ga musu daga ba, in Allah ya so wani uzuri na kama su gaba suna buguma. Haka take baba. Alhamdulillah. Haka take baba. Allah shi musu albarka. Amin amin baba. Shaida cewa mu waɗanda jagorori mun gode ma Allah shaida cewa don mu talaka suka yi wallahi ba wai daga kullu yamin kunnuwa su kashe suke da kunnuwa. Gaskiya. Su ji ni a korafin Gaskiya haka. Gaskiya. ni a korafin talakawa su Gaskiya haka. Gaskiya. kai sai ma mun ƙara su barbada musu addu'a. Allah Zakiru bismillah. Bismillah.